كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء به ngaltima wala ngalo shimiyo suri awangala ngaltima shimiyo suri awangalo kawaye mbomaye ngaltima su sabuye kamye je alaman narnimar ram kuman dero futle nyas ramar alaksulu ma yaro biyo ya sama su wala kuma shi shawe wal husnul sanarin ngalo ya shimbe ihsan kalam da yake ga fara sallama da auren isan no alero sunna da cin zubawa kwanzirin umma zuro wal takalan da mai umma san ma so a game ko da dai darajar ciran jode lamma da Allah da ina li ta'atihi da akrami rusuli kunna akramal qawmi shirin gilafti ya bai dan darajar wanda wa kazalika ja'alna ummatan wasatan li takunu shuhada sare wasatan da mana umma da ingalo hausar da biyaye a wazo rangalo rubutun amma ma na zuwa ya fahimta wata baje da wata ma aure dawo sai na a'a har ma adalle ingalo ya Allah kasar zai ummatan wasu tande a ina kar sama su wande shikin gam da baralan an yi umma zuro wani nan karo daraja da cewa dai hatta malama ka biya ma terbiare umma ka ga sallallahu sallama ya dai gatalan terbiare am da ya ga da kabla ko zana ata are ma malmanza malmare ne ya burotu ya kabla ko zana arwariya burotu ya kabla ko zana ashab dai ga sallallahu sallama ya sawanza darajalan ne ya dai burotu ya kabla ko zana yo anna karo shi kan ga sallallahu sallama da rawazar لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده أو ماله سرين من والده وولده والناس أجمعين. يقول أيوه ديه النبي صلى الله عليه وسلم كراو كنجامي دا أيديه إذا توكل أوالين سوالين كراو دروب ديتا أيديه شما أن يا كراو دروب دروب dalil zuru kirawo da yin ga mai rikci wannan mu wallo da ma wani duwan magarbi ne yana ni kan ga sallallahu salama da ramar wallo da ma wanda aulan kam da ya ko na nan karawa shi ma da audi na limanin ya ko no kam limanin ya ko da ran ya aidi ne ya ko ne kirawo kan ga sallallahu salama da sha ni ya ko ne am ilmu nan ya ko na ran ya ko ne Indan sallallahu salama ya karawa da niyyar shafan muku ne. A fil kirmailan, a wilan da yin dinar da wani dinar ya gozuna wani yayi. Niyyar kokori ne, a wurin din shakonin da ya rola da ma da yakin yan sallallahu salama ya karawa da shafan nan ne. Har ma da shawai di wannan. A kaftu ala babin nabi Muhammadin wa man fatani lam ulfa من ذاك آسف غيره أقمت على باب النبي محمد ومن فاتني لم ألفى من ذاك آسف لازم نعرف كن جام صلى الله عليه وسلم يشينا لا أيضا لازم نقول لكثرة الصلاة والأمداه كن جام منغور صلاة الجيران كن جام لازم نعرف كنا لازم نعرف حمدين وقوزنا Rumiya weto ndikin bawo wako tan shalo awlan kame wako zuna nan karo kare kutuji ba gayo ayina karo wuri cinna tinga me da lazim nan gayo kurna lan gujin ala jalisil muhtara bil hubbi mu'ridan anil gidi tati lil maqalibi bil fawqi gayo ala ne fa ne jalisil muhtara nabi tinga sallallahu alaihi wasallam muhtara lo ne ne بالحب كرالا موردا على الجيد كما هذا قالوا تي تلا سؤال الصور ليس يحكم ولا أكيد شنو مولا ما تاتي للمطالب من فوقي مرادا نبي ina ya mani min na lera ya mani na san masoro klamen zubkai min lera shirya ran bai lera man sadimin klamen sandira zubkai ne
ai ma'ana ta tilil matalin bil ko kiyar amma la misallo aula misallo tsoro muhimmi certificate da aula wanda zo wala amma zai alma commissioner rawar mana zai alma daji secretary rawar mana zai amma duno gana kana duno yikin ne miro gumna yakin akai kusantin akai da ni so la shugaban kasar da mana sabinen sayro mana za a shi ma maro kamalo kuma rayo kuma wale wa zai gulluma kairo ta fili matali ne ko kida na'am kinga marrawo din itallalin din mo wannan ma ye muradan sangen muradan do zukin da na'am au gade ni shi kinga makrawo da lazimiya kinga da yiro shwalti shi wa kinga da yiro shwalti kajar wannan ma au mo ji ba jira mo da su ne na'am bayna tina al mustafa mutasarrifun لرفع وتسير لما أما أو خص غيره فإن اعتناء المصطفى كان جام صلى الله عليه وسلم يجرى شولتي يجرى قرآن سو شولتي يجرى شولتي كنا ما ينقوله كراو بوا كان جام صلى الله عليه وسلم يزنقر بوا صلاة بوا على إلى بيول كنا حتى ما كان جام يكتب ينزل على الدين أو الدين نصو شو فلتي shi himma mai wasu shi wasu nasi sa'ala ne himma da yi su tawassu da yi kan gaya mai yaro shi wasu ba da yana wani da ma kimiyya sinadai alaman na aulan mawajin baya yi a mustahil da turi ne a kuma da ya yi da yaro ta mawazi ya alfahari na tina al-mustafa mutasarrifun da raf'in wa tafsirin daraja ya hafta liman da ya rubuta ilmu a rubuta daraja kuma ya rubuta san masoro tasarrufin yaro su jirgin ya salama lima hassa au lima amma au hassa awre amma yan kal hassa yan kai dan na karo shi kin da salama ya karawo zo plate so wa karawo zo plate nya makam shad madon ya gudu sai bile aiso so ware kin da salama ya karawo ko da aiso gudu nya malmai da zubu zana Quran da salatu kanga salatu almaro nguro salatu kun da kambe nguro sha sajin da kaman da ko ne mun ba ai son sai dai arga yanye shi yaro cikin awo shida ko zuwa cikin wajen da wanda abu ya gini ya kal salatu arin nguro shi wani ne wala ma so dai kanga ne ya argite da mu cikin da ce aka yi isu wani kin inji min zuru shan zangoro jadi kuma burda so diwan laso ishirniya laso balamasi laso sai batul garra laso da ake tawale modu ya san maso sha da limma lazim mu sha gorma kullum mu ga ma yongore da wallo ma so dai ga me krawo fannin ga me da mu so cikin da turfan dai mu ne ba yawa misalo kamin salatun guda zangoro guda da sama wasu ciya majirai au ciya malamai ne gulja yi kamsulun duman majalin beji a wasu madafan dai a yi gulmiya nauna shiro dimi nauna dai au san masar gana misalo mawali lasari na wular ma ne shirkati ne ruwa min shirkati ne za da min shirkati ne a wasu ma da gurrani min awai sun narin namda ne darajar finga mai nan kallo har sama sauki nauna ya kuri misalo nauna ya kura zafal ma da yi rokin zabi iron ca tunan zai kame tunan finga da yi ko da wasu shida da rawale saboda da shafan zuma ta nan karawu tunan zai kira mulimiya ka wanda da ya finga salama da an galo na karo da yi kwa shafan zo rubutu ne so krawai zai da fandimi hadithan isna man wulida lahu salasatu min alwaladi wa lam yusamma ahadahuma bismi faqad jafani so au kama qal aka yi so hadisan kala fa inna li zimatan min bi tasmiyati muhammadan wa aw fal khalqi bi zimami kama zuna yo ale so da shuna zai kimin an wani mama dan shuna zai kin ba kam da shuna zai kuma so shara ne ya kuru so dai shi kila zai nyara wa yara isu waje nan ya gana wurin da ya fara sha kula da la kam kamar ne
garo dai imla kamla isu kare nan zan gojin kare bala sai gojin are dai kare da kuda mun ko zan fasho kamshi ma da kuda da yangu kamshi ma da nan zura isaro wazu gratu shi duro zana kalor lezu bali saro kam nan ga yaro kuna ya surutu gratuna ndan ya maro sha tulo sha gyoro ya jalikin in ma kuna ya yaro ma da cin zai da shi kenan sare report sare kamshi ma da ma dai aka yi kamshi ma da kamu zuciyar bo ya suro gratuna da man doktor su ya kanya cina kam da ya boro kam da sha malin ko gida zai cina kuna da sha gaji ma da shirowa kana furuta ko na kare biye har da sarana ma da isu shiro yake kasu su kula ko da su do ada kinga ada kam da yi da misalo kam kare a wanzai ada makam zo yo awiye kinga da sallama dai kam da shiro kare ba idan zaman da kam da kinga da sallama kare ba amma kuru kam da shiro nam kam gananya kam da suyen she ba Allah dan yanam sundum bolinya da rajanya ko nolo ya laso hamla ya kusuro galaso awda sanda so ma awde ne ro na ba ali shima jiri no na ko kuntina do salatu dimi wadu dimi awde shiro no na de bori laran ma rol na dimi aw kam la sin no ma shirka kan ye aw de mo din na karo wala ga ganya shai aw shur doi la ta mo lime ay sururo gane balle masalan lajin am la so sabtar balle buhar wala shi show ibrahim ne kaman je sha arwali kurai kabulla karamat bu wa rasulna bu soro bikasrati taslimi ala al-mustafa huktu ne je to diwani nguro kan ga amsa salamaro kan ga mo modu je au taslim salatu a je shi ma huktu shi ya saboda amsa da kam ya ko ne shi shi ne ibrahim asalin da lamar kan ga ne nan kuna zu surati da wasu surati man zau zuban jimbawa admaro ridal munhaminna مطلبي حينما نلت رداه حوت في جميع الذي أما رمت غيره رد المنحمين رضوان رسول نغامي نغام صلى الله عليه وسلم أرجعت مطلبي شما أودي ماتانيو أودي زمتيه شما رد المنحمين مطلبي حينما نلت رداه سيرو لي نغام صلى الله عليه وسلم أرجعت فتكام hawar kafi jami'an laluruntu karani a wadda imani san maso ba su wanda nawa an na karwayar su ga rufi aini tidari wa tarifi da zarki da mani hayati wa ihe tuyar wayar su ga rufi aini shi ne nan garajin tidari wa tarifi tarifa da liman da ina burina liman da dina burina almara zo shi kana zai zantina waratar kamla ya kai kulzuna san maso kan ga sallallahu alaihi wasallam albiya ya daidan biro tikin no da ma shi miya a shi ma da na rasuli mu rasuli ba ga nam hayati wa yinitu kan ga yin kal guba wannan kal san maso ne yayi adairo karawo da manyin jinna bulina san maso kan ga sallallahu alaihi wasallam albiya mata biro tikin da yiro tikya zau zufayin ba ga da wannan karo shi kiyam sallallahu alaihi wasallam so wakra da almasho dadi almayna nan karameji horok na kaunan kiyam sallallahu alaihi wasallam krawdin aulada imanati na hire na bara auratin game uzaya kin ga murmi ne ya naje audu biso aulada tumar umma kam shinan karagretu modin zura sabtana da daraja shi ruturi na karo na da kre she bawo ala da bara kami da jira nan sa
amde shi bori ko soza nan granada mai ala zero ay kamil dasar amprada ala akero zero manje cho so de daraja hatta era samasoro ala walz ala kingam sala sala wa crowds dan adya manje razu crowds ru chondo kam ko ndo ma ayi mai tambudi auladi ne wannan kullumi saulatin da sama kam dai ardiya kingam sala sala wa so dan ayi mai sham rozi ala da crowds da andiro kamil da ci وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاكم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله